Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi converting PDF zuwa PNG. Kun ga PDF abu ne wanda ba za ka iya wannan ba kuma hoto ba ne, wanda ba za ka iya editing ba kuma ba hoto ba ne, so yadda za ka iya converting ɗin shi zuwa PNG. So da farko dai kana da buƙatar ka zo browser ka yi searching PDF to PNG ko kuma ka yi searching wannan website ɗin inda aka sa converto.co, co kawai. converto.co za ku gan shi an sa PDF to PNG sai ka clicking ɗin shi. Kun ga yana da an ba shi 4.7 review kuma ga shi nan an yi voting ɗin shi 89,091 votes aka yi mashi na yana yin wannan ɗin su, kuma ga shi ya kawo mu. So tunda ya kawo mu sai ka clicking inda aka sa choose file, idan ka clicking sai ka ɗauko PDF ɗinka daga cikin system ɗinka. To ga shi na taɓa ina jira ya gama loading. So kamar yadda kuke gani ga shi nan ya gama loading sosai dai files ɗin ba su zo ba, in sun zo zan ɗauka. To kun ga PDF ɗina nan wurin, ga shi nan an sa PDF sai in ɗauke shi. In yi double clicking ɗin shi sai ya zo nan wurin. Kuma ga shi nan ya zo ga shi nan greeting card PDF, ga shi nan sai in yi idan ina so zan ƙara ɗaukar wannan, idan ba na so, idan ƙwaya ɗaya ne nake so sai kawai in sa convert. Kuma ga shi nan yana processing 74.98. Za mu jira ya gama processing sai ba mu damar da za mu yi downloading ɗin shi mu sauke su kan system ɗin. Masha Allah, so kuma ga shi nan ya gama finished ko to an ce min download, zan yi downloading ɗin su. Ga shi nan yana downloading in a zip format because ya sunan shi images ɗin ba ɗaya ba ne saboda PDF ɗin ba one page ba ne ba. So kun ga ya gama ko zan je sai in yi extracting ɗin shi ku ga. Kuma ga shi nan sai in yi extracting. Na yi right clicking, na jira options su zo mani. Sai extracting in bar shi folder ɗin shi daban saboda ku ga hotunan su kaɗai. To kamar yadda kuke gani ga shi na yi extracting, idan na double clicking zai buɗe mani. Bari na buɗe shi duka. To kun ga hotunan nan. In za ku lura .png ne duka suka koma. Kun gani .png, greeting cards.png. Idan na double clicking zan iya in buɗa su sai ku gan su yadda suke. Unlike da yanda PDF ɗin yake, bari ya gama in nuna muku yadda PDF ɗin yake. Za mu yi haƙuri ya gama loading sai mu buɗe shi. System ɗina ta yi wannan. Ok, amma ya kamata a ce ya buɗe. Bari mu ƙara double clicking wannan ya kai mu. Kun ga da wannan ne PDF ne sai dai mu buɗe shi a browser ko kuma PDF viewer in muna da ita. So shi ma da wannan yana nema ya bani ciwon kai, bari kawai in abin in cire shi. To kamar yadda kuka gani wannan shi ne yadda za ku maida PDF zuwa images. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu a wata bidiyon insha Allah.